Daddy! Yes, Daddy. Go. Daddy. Wai bai kana yi a ciki ne? Wallahi, Daddy, I'm cooking food. Cooking food? Wallahi. Okay, go buy me data, come on, quick. Data is only data is. Daddy, I'm coming back. Come here. I say make you go buy data. Ka je ka siyo min data, Data ka ce siyo ma ba data. Daddy, wuce a duniya. Mene ne? Ka fara Data ka ce ce. ce ka siyo min data. Wani su ga yawa. Wani guda ce ba. Daddy ya yi. Sai ka siyo min data, ta waya, sai ka je ka siyo dan cinye Data ka ce. na ce ka so min data cinye